Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Wani ƙarin bayani zan yi wa mutane akan update na xt.com ɗin nan, wato exchanger da suke bada 30 USDT ga waɗanda suka yi rajista, sababbin rajista da kuma suka yi KYC. So wannan bonus da suke bayarwa na World Cup ne da za a yi, wanda idan mutum ya shiga cikin site ɗin nasu zai gani. So kafin mu shiga cikin bidiyon muna ƙara roƙonku a daure a yi mana subscribing, sannan a yi liking, sannan a yi sharing. So gashi nan na sa thumbprint ɗina ya buɗe kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce ainihin fuska da zai buɗe ma idan ka shiga wato site ɗin nasu ta cikin application ɗinsu. So wannan shine ainihin fuskar da zai kawo ka, za ku ga abubuwan da yawa suna ɗan kamanceceniya da na Binance ko in ce da na wannan KuCoins. So ga wani guri nan da aka rubuta World Cup. So a cikin nan gurin mutum zai shiga zai ga komai na bayani akan wannan bonus da suke bayarwa na USDT guda 28 za ku ga sun rubuta. So da mutum ya shiga gurin zai gan shi kamar haka, za ku ga wannan ita ce 60,000 ɗin da suke rabawa a kullum na waɗanda suka yi rijista kuma suka yi KYC. So ga shi nan za ku gani. So bari na yi cancel ɗinta saboda mu shiga ciki ku gani sosai. Kun gani 60 USDT suke rabawa. So kuma a kullum suke rabawa ga waɗanda suka yi rijista suka yi KYC. So ga shi nan na yi cancel. So abin da nake so mutane su gane shine ya danganta da yadda suka sa wa mutum, saboda na ganawa kamar zai zama da bambanci da na mutane, wanda za ku ga kun ga wannan shine suka rubuta ga shi nan 60,000 USDT at 8 UTC. So sannan mutum ya yi scrolling za ku ga yadda abin yake. Ga shi nan za ku gan shi dalla-dalla. Kun ga nan sun samun 30 USDT. So shi ne abin da za su bani. Kun ga yanzu abin da nake da shi ina da 0.6. So abin progressing ne. So kun ga nan in mutum ya taɓa nan share shi ne zai ga link ɗinsa da zai kwafa na wannan bonus ɗin. Kar ku manta link ɗin wannan daban, sannan ainihin link ɗinsu daban na referral ɗinsu. Wannan na shi wannan 30 USDT ɗin ne, shine wannan link ɗin. So wannan progress ɗin za ku ga daga nan ina da na jawo aran nan, daga nan in ya taho har zuwa nan in ya cike za ku ga tafiya yake yi. To in ya cike shine za ka samu dama ga wajen withdraw nan sai ka yi withdraw. So abin dole sai mutum ya yi working, ba wai kana zaune za su baka ba. Kun ga daga nan gurin za ku ga wannan abin, to shi zai ta tohowa sai ya zo nan. In ya zo nan shine za su bani dama, sannan zan iya withdraw ɗin ita wannan 30 ɗin. So amma a yanzu sun ce sun bani 28, amma dole sai na yi working ya ƙaru ya zama 30 sannan zan iya cirewa. So sannan kuma akwai rules nasu wanda dole sai mutum ya cika wannan rules ɗin, za ku ga gasu nan a nan gurin. So kun ga rules na farko cewa suka yi sai ka yi inviting ɗin mutane at least mutum 6. Kun ga nan ina da 3 a cikin 6 da suka faɗa. So kun ga nan na samu 3 a cikin 6. To dole sai ka samu at least mutum 6 sun yi register. So sai kuma na ƙasa inda suka rubuta invite one friends to complete KYC. So kun ga a nan gurin ni kuma sai suka samu 1/2. So kun ga sai na samu mutum 2 sun yi KYC. Gashi nan ɗaya yayi saura ɗaya. A cikin mutane na mutum ɗaya yayi KYC. So saura mutum ɗaya. Kun ga shine suka samu 1/2. So sai kuma wannan na ƙasan shi kuma za ku ga shi ma sun ce invite one friends to deposit 50 USDT. To ni a nawa dole sai na samu wani yayi depositin na 50 USDT sannan za su bani wannan 30 USDT ɗin. To kun gani abubuwan kamar ina ganin sun bambanta, saboda na ga kamar na wani ba haka bane. So amma ni dai ga nawa nan yadda suka ce min dole sai na cika waɗannan ƙa'idodin. Sannan kuma akwai wajen spin. Shi ma mutum zai iya samu ta cikin nan. Gashi nan za ku ga wannan Loki spin ɗin. So shi ma spin ne kamar yadda kuka sani. Duk irin wannan lokacin da ake ba da bonus ko bonanza ko dai wani anniversary na haka, za ku ga suna ba da irin wannan shi ma spin ɗin, wanda gashi nan in mutum ya taɓa. Kun ga yanzu na samu 0.5 USDT da na taɓa shi. So in na ga dama in na taɓa use ɗin nan zan yi amfani da ita. So za ku ganta sun samu ita a cikin future trading balance ɗina. So za ku ga ta a nan gurin. So tana can sama. Bari na sa muku aro, in ba haka ba za ku ganta sosai ba. Kun ga account ɗin na da 00 ne, gashi nan yanzu wannan spin ɗin da na samu wannan 0.5 ɗin na USDT, kuma zan iya amfani da ita yanzu haka a cikin wato future trading ɗina. So bari na ƙara komawa wajen spin ɗin, tunda na ga guda 4 ne. So sai na yi duka 4 na ga yadda za ta ƙarke. Na ga akwai wata $30. So wannan $30 ɗin ita nake hari. Ban sani ba ko in na same ta a spin ɗin zan iya
withdraw ɗinta. To bari na ƙara taɓa spin ɗin nan sabida na ga kun ga kamar saura guda 3 ko tunda guda 4 ne. So gashi nan na ƙara taɓawa, so ga spin ɗin nan ya ƙara tafiya. So kun ga na samu wannan USDT ɗin ita kuma trial fund. So kun ga da bambanci, waccan normal USDT ne suka bani, wannan kuma trial fund ce. So in aka ce trial fund wani kuɗi ne da za a baka yana da limit. Akwai lokaci za su iya baka awanni ko kuma su baka kwana, idan baka yi amfani da ita ba za ta ɗauke. So bari na ƙara dawowa sai na ƙara taɓa wannan abin, so nake na ga wannan $30 ɗin ko zan iya samun ta, sabida ita nake hari. So za ku ga akwai $30 a ciki. Ok, ayya, to kun ga wannan ban ma samu ba. So ina da ragowar spin ɗina guda 2, so bari na ƙara taɓa su. So gashi nan na ƙara taɓa wani spin ɗin. So again kun ga na ƙara samun wannan 0.5 ɗin. So again ina da ragowar spin guda ɗaya, so kun ga kuɗin nawa ya ƙara ƙaruwa, yanzu ya dawo $3. Kun gani ya dawo $3, 0.5 guda 2, sai kuma na trial fund shi kuma guda ɗaya shine ya zama $3. So bari na ƙara dawowa again na ƙara taɓawa ta saura spin ɗina guda ɗaya. So in Allah ya sa na samu wannan $30 ɗin to shikenan. Idan kuma ban same ta ba shikenan. So gashi nan dai spin ɗin yana ƙara tafiya. Ayya, to kun ga na ƙara samun loss. So shikenan bari na haƙura. So wannan kenan. To sai kuma abu na gaba da nake so na yi muku bayani akan wato KYC. Za ku ga KYC ɗinsu yana ɗan jimawa. Ok, akwai bayani again na time da ban nuna muku ba, bari na dawo cikin World Cup ɗin. So za ku ga a nan ƙasa da kuma sama za ku ga time, ko in ce na duration, ko in ce lokacin da suke ba da wannan ɗin. Za ku ga a nan ƙasa, bari ku gan shi. So idan mutum ya shiga sai ya kula da shi sosai. Kun ga time ɗin da 11 to 16, sannan 12 to nawa ne gashi nan. So a within wannan time ɗin kullum suke ba da shi wannan bonus da suke bayarwa, wanda za ku ga ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya. Dole sai ka cika ƙa'idojin da suka baka. Tax ɗin ya danganta da tax ɗin da suka ba mutum. So ni dai kun ga ganawa tax ɗin nan dole ma sai na samu wanda ya yi depositin na 50 USDT. So nan gurin shine wajen da mutum zai shiga ya KYC ga waɗanda ba su yi KYC ba. Kuma KYC ɗin na sai na ga yana ɗan jimawa gaskiya, saboda ba kamar ba sa yi da wuri. So gashi nan na taɓa wajen KYC ɗin nan, za ku ga nawa har yanzu yana under review. So kun ga gashi nan ni kaina nawa yana under review, kuma na yi shi tun jiya. So gashi nan dai har yanzu yana under review. Kuma akwai abubuwa da mutum ba zai iya yi ba sosai a cikin wannan exchanger, dole sai sun ma verifying na KYC. So za ku ga kamar nan gurin in mutum yana so ya ga status na account ɗinsa, so in ya shiga nan gurin za ku gani, kun ga akwai fiat trading, wanda ba zan iya depositing na fiat ba, ba zan iya withdraw ba, sai dai na crypto trading shine zan iya depositing na crypto kuma zan iya withdraw na crypto. So amma idan fiat ne ba zan iya yi ba. So kun ga sabida ba su yi min KYC ba ne. To dole sai mutum ya yi KYC sannan zai samu damar yin abubuwa a cikin wannan exchanger. Kuma wannan exchanger ba sabuwa ba ce kamar yadda kuke gani. Na san wasu da yawa ma sun santa. So sabida World Cup ne suke ba da wannan 30 USDT ɗin. Kuma idan mutum ya shigo wajen friends, wajen referral ɗinsa, zai ga mutanen da suka yi rijista, sannan zai ga ainihin link ɗinsa. Kun gan shi a sama na bar shi, shine ainihin link. So kun ga number of friends ɗina da suka yi clicking, ko in ce suka yi rijista. So amma duka ba su yi KYC ba, mutum ɗaya ne na samu ya yi KYC a ciki, wanda kuma daga su ne ba sa KYC ɗin da wuri. Wannan shine ainihin referral link ɗina da referral code, wanda za ku ga ya bambanta da wancan na World Cup ɗin. So wannan na World Cup ɗin shine idan ka tura za ka samu wannan 30 bonus ɗin, amma shi normal invitation code ɗinka ba za su baka ba, sai na wannan World Cup ɗin. So kun ga akwai bambanci. Kar wani ya je ya yi rijista ya ɗauko wannan ya sa ya yi tunanin za su bashi. So akwai bambanci. Mun gode.